Hungarian ce take zuwa? Eh. Cikakkiyar ƴan iska ce. Yanzu haka ɗakin samari za ta ko kuma mata dawo. Kai Abdul, ka ringa wa mutane kyakkyawan zato fa. Kanwar Sagir ce fa. Ina da kumfami cikakkiyar ƴan iska ce. Kai Abdul, ya kamata ka ringa kana magana kana duba hannunka na dama. Da kake? Da kai nake. Kun san wani abu? To duk iskancin da take yi, to ya take koya mata. Yanzu nufinka ya yanka babban iska ce kenan? Ta buga ma a jarida. Ta buga a jarida. Kai iska ce. Lallai na ga alama. Lafiya? Hana cikin yana dan barkawa. Okay. Barin tashi dan shiga cikin dan zagaya.